barin gaya muku gaskiya kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne akwai bayan tausayi. Kullum rudin duniya, kullum abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku rudu. Babu lissafi babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim suna ina. Da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka. Kullum ƙuruciyar ki ake gani, kullum ana miki rudin duniya. Wannan sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki. Duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai kungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfanin nuka. Daga tallan kamfanin nuka kuna jin daɗi, ana yi muku rudu. Bayan tallan kamfanin nuka, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai kungiyoyi na duniya su fara kwaɗayin ku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi ba, ɗaukaka ku suke kallo, da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana ta ban miki, ke biki aure ba, biki bauta